Sunana Bilyaminu Muhammad Sharubutu. Sunana Abdurrashid Abubakar. Sunana Sadisu Attahiru. Sunana Mufida Muhammad Nasir. Sunana Bello Abdullahi Ashana. Sunana Abdulrazak Audu Tasa. Sunana Maniru Abubakar Inconclusive. Ni sunana Husaina Muhammad Auta Hajiya. Sunana Isa Trilight. Sunana Rukayya Abubakar. Sunana Abdulkarim Umar Marna. Ina kira ga al'ummar jihar Kebbi gabaki ɗaya mazansu da matansu. Ina kira ga al'ummar jihar Kebbi maza da mata. Kirana ga jama'ar jihar Kebbi maza da mata. Ina kira ga mutanen jihar Kebbi maza da mata. Damar da kuke jira ta zo. Damar da kuke jira ta zo. Damar da kuke jira to a yanzu ta zo. Damar da kuke jira ta zo. Damar da kuke jira ta sun tulo. Da wannan ne za ku samu damar zaben jajirtacce kuma haziki. Da wannan ne za ku samu damar zaben jajirtacce kuma haziki. Da wangana za ku samu damar zaben jajirtacce kuma haziki. Da wannan ne za ku samu damar zaben jajirtacce kuma haziki. Da wannan ne za ku samu damar zaben jajirtacce kuma haziki. Wato sanata Dr. Yahaya Abdullahi a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Sanata Dr. Yahaya Abdullahi a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Domin damar canja canji a cikin canji. Domin damar canza canji a cikin canji. Domin damar canja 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 canji a cikin canji. 2023 da yarda Allah. 2023 da yarda Allah. 2023 da yardar Allah. 2023 da yarda Allah. 2023 da yardar Allah. 2023 da yardar Allah. 2023 da yardar Ubangiji. 2023 da yardar Allah. 2023 da yarda Allah. 2023 da yarda Allah.